Babu kai wani irin bugun shahu ne tun yanzu daga zuwa ka je ka ci abinci har yanzu ina ta jiran ka so nake da tafi. Wallahi da babur din da waya ta din na manta ta a gurin cin abinci. Babur din da aka manta amma kai wani irin dakiki ne wani irin jahili ne. Zo ki saurayi mu babur. Ka bashi. Da Allah ka zo mu.